Sauri ka zo gani, ina tunanin yana raye. Kai, barin da ya zo na gani, me muka samu ne a nan daidai to? Barin duba na gani. Kai! Kumba, zaki ne fa mu gudu. Timon zaki ne, ku baka gani ba ne, kalle shi kyakkyawa gwanin ban sha'awa. Za mu ajiye shi kuwa? Kai Fumba, zaki ne fa, to in baka sani ba zaki cinye mutane irin mu yake yi. Amma ai ɗan ƙaramin zaki ne. Amma to ai dai girma. Ai sai ya zama a gefen mu. Gaskiya ban taba ganin wawa a rayuwa na irin ka ba. Kai, amma fa ina ka ce abokinmu ne. Ya kake tunanin a ce zaki yana gefen mu? Yanzu rama je shi kenan? Amma yanzu in wani abu ya faru laifin waye. Mu je dai mu zauna a inuwa. Kana lafiya yaro? Haka nake tunani. Saura ka ɗan ka mutu. Ni na taimake ka. Fumba kai taimako, amma kalila. Na gode da taimakonku. Kai, ina da ka je ne? Babu. Kai, kalle shi waya da shi. A'a, kamar dai ruwan ɗorawa. A'a, ina nufin halin da yake ciki dai. Yaro me kake so ka ci? Babu mana, nan gurin shine duniyan abinci. Kai. To, daga ina kake? Waye damu, ba zan iya komawa ba. Aiho, wato kai korarre ne kamar mu, hakan yayi. Me kai ne yaro? Wani abu mummuna, ba na ma son na tuna. To mu ma ba mu son mu ji. Haba Timon, ai ya kamata mu yi wani abu. Ba abin da za ku iya, har sai da ku ya canja baya. Haba yaro, abokina Timon ya kasance yana cewa, kar ka zama mai yawan tuna bayanka. Ina nufin, haka ne? Kai kadiya ko dan ka ceci kanka. Ka gane, abin da ya wuce kawai ka sa shi a baya. Ka gane yaro, munanan abubuwa suna faruwa kuma baka isa ka canja su ba. Haka ne? Haka ne. Ba haka bane. Yayin da duniya ta juya maka baya, kai ma sai ka juya mata baya. Ka fahimta? A'a, ni ba haka koya min ba. To kana buƙatar sabon darasi. Ka faɗa bayan na faɗa. Hakuna Matata. Mene? Hakuna Matata. Yana nufin baka da wani matsala. Hakuna Matata. Suna mai daɗi, mai kyau. Hakuna Matata. Gidan